Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Taimako bai faduwa duniya ɗan adam. Ɗan adam, halin ɗan adam. Ɗan adam, halin ɗan adam. Halin da na tsinci kai na kai ne magani. Rayuwa yau ta canja mini, amini na shi ne yake cutar da ni. Ɗan adam, halin ɗan adam. Ɗan adam, halin ɗan adam. Daga taimako ɗan adam ya rufe ni kamar gawa, haka rayuwa ta suke ba mai ɗeban kewa. Yau ganin na wannan hali bisa kuncin rayuwa, na susuce yau garan inuwa ta zama rana. Da ma hakan ake guduwa rayuwa, ka taimaka wa wanda zai yi faduwa, ka ja hannunsa sanda yake kishin ruwa, da ya bude idansa kai zai sa damuwa. Shi lokaci bako ne yayi kamar zubar ruwa, mu zan mutanen kirki don sila ta samuwa. Na zambare ko da cikin siyan uwa, me za ya sa ganni mutum na samu tabuwa. Me za ya sa ganni mutum na samu damuwa. Komai da lokaci na yi, kaddara ta rayuwata. Abokin da na yi wa komai, shi ya bata duniyata. Komi da ke alaibin dariya, ni ne amfanin zaman duniyata. Ya ganka ammari, daga lokacin ne za ya doka tambari. Ka fito ka rasa gane kan gari, ka kasa ko da za a baka bandari. Duniya, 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 ita duniya kuna ganin da fadi. Cikin ta ko sake yau har kuna zumuɗi,
mai kale ya zake na ta kaudi, Allah ya saba gane hayyade na kuna. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.